Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo din. Abin da yake bukata wajen gabatar da wannan aikin shine Pixel Lab tare da wannan sample din. Mun ajiye link a description tare link din wannan sample din tare da Pixel Lab, sai ka shiga ta gurin ka yi downloading ba tare da wani matsala ba. Mu shiga cikin bidiyon. Kafin fara ka daure ka danna mana alamar subscribe din nan, za ka ganta jajjan launi sai ka taba, sannan ka taba mana alamar kararrawa zai zo ma da wannan zaɓuɓɓukan sai ka zaɓi all din nan. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon. Za ka shiga cikin Play Store. Bayan ka shiga cikin Play Store sai ka taba gurin nan da aka rubuta search for apps and games. Sai ka taba shi kamar haka, sai ka rubuta Pixel Lab a gurin. So kamar yadda kuke gani, in ka taba shi zai bude ma wannan, to shine Pixel Lab ya shi kamar yadda kuke gani. Sai ka yi downloading ɗinsa. Bayan ka yi downloading ɗin shi ya sauka kan waya ɗinka, sai ka taba nan gurin kai open kamar haka. Bayan ka bude shi haka sai nan ka danna allow. Bayan ya zuma da nan sai ka taba wannan gurin mai alamar delete din nan, sai ka danna OK. Bayan ya haka sai ka zo gurin nan mai kama da ɗan littafi sai ka taba shi, sai ka taba gurin image size din nan, sai ka taba gurin custom, sai ka taba gurin YouTube thumbnail, sai ka taba OK. Bayan ka taba sai ka taba wannan gurin nan mai alamar plus nan kenan, sai ka taba from gallery, sai ka taba gurin nan recent, wannan dan abubuwan guda uku, sai ka yi ƙasa sai ka shiga gallery, sai ka ɗauko wannan abin da na faɗa muku cewa yana description, sai ka taɓa shi zai zo ma nan gurin, sai ka danna alamar good din nan, sai ka buɗa shi ka cika screen din da shi kamar yadda nake yi. So bayan ya yi sai ka taɓa wannan alama din. Bayan ka taɓa sai ka sa kwado din nan. Wannan shine yake nuna ko da ka taɓa shi ba zai motsa daga inda yake ba. So bayan ya yi haka sai ka ƙara taɓa alamar nan ta plus kamar haka, sai ka shiga from gallery, sai ka taɓa gurin nan dai mai kama ɗan zane-zane nan guda uku, sai ka sauko zuwa ƙasa, sai ka shiga gurin gallery. Bayan ka shiga gurin gallery sai ka shiga gurin da kake da hoton da za ka ɗora a kan abu. So gashi bari in zaɓo hoton da nake son ɗora a gurin. Bari in sa wannan hoton. So idan ka gan shi ya kasance a juye, za ka yi amfani da wannan domin rotation ɗin hoton. Bari ka ga yawwa gashi ya yi haka, sai ka danna alamar good ɗin nan, za ka gan shi ya zo kamar haka, sai ka daidaita shi ya hau kan daidai wannan baƙin alama ɗin. So gashi ya hau. Shi ma bayan ka yi mai haka sai ka danna alamar ɗin nan, sai ka sa mai alamar nan ta kwaɗo. Bayan ka sa sai ka zo ka taba alamar nan ta plus dai again, sai ka shiga text. Bayan ka shiga text sai ka taba wannan alama mai kama A din nan, za ka ga ya zo ma da edit, sai ka taba edit din, sai ka goge new text din, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Suna ne dama farko, bari in rubuta su. So gashi ka taba OK din nan, sai ka yi ƙasa
sai ka canja mai color gata, sai ka sa black, sai ka danna goto ɗin nan, sai ka ƙara yo ƙasa, sai ka shiga font gashi, sai ka duba irin font ɗin da kake so. Ga font nan kala kala, sai wanda ka zaɓa. So ni bari in sa wannan kenan. So bayan ka sa font sai ka taɓa OK, sai ka ƙara rage mai girma, ka daidaita shi da gurin nan da aka rubuta name. So bayan ka daidaita shi, sai shi ma ka sa mai kwaɗo saboda in kar ya motsa daga inda ka abin nan ɗin shi. Bayan yayi haka sai ka taɓa alamar nan ta copy kamar haka, sai ka taɓa edit, sai ka goge wannan suna ɗin. So abin da ya zo daga baya shine position, kamar menene matsayinka a ƙungiya ɗin, sai ka rubuta kamar nan bari in rubuta CEO. Ba haka bane, kawai dai na rubuta ne a matsayin example CEO, sai ka danna OK ɗin nan. Za ku ga nan ba sai ka ƙara canja mai kala da font ba, za ku ga ya kasance kala ɗaya da na saman nan saboda copy kai. Sai ka yo ƙasa ɗin nan, sai ka nemo inda aka rubuta position, sai ka shiga gurin, sai ka ƙure shi haka, sai ka matso da shi. Bayan ka saita shi inda kake so, shi ma sai ka danna mai shi ma alamar nan ta kwaɗo. Bayan ka sa mai, sai shi ma ka taɓa copy, ka kwafe shi. Sai branch shi kuma reshen, shi ma sai ka goge CEO ɗin, sai ka rubuta branch ɗin. So bari in rubuta kamar Kano State, shi ne kamar branch ɗin, sai ka taɓa OK, sai ka ja shi ma sai ka taɓa mai alamar kwaɗo ɗin nan. So kun gani, bari in ƙara ɗan seta wannan hoto ɗin nawa kamar bai zauna daidai ba. In kana son ka buɗe shi daga, sai ka taɓa alamar kwaɗo ɗin nan, in ya sauka za ka iya motsa shi daga nan. Bari in ɗan gyara shi. So yanzu ina ganin kamar ya fi hawa, sai ka ƙara taɓa alamar kwaɗo ɗin nan. Bayan ya yi ma yanda kake so, sai ka taɓa alamar kamar memory ɗin nan. Nan in ka saving ɗin shi as project, to nan gaba za ka iya zuwa ka editing, kamar sunan za ka iya zuwa ka canja da sauransu. Bari in saving ɗin shi as project. Bayan ka saving ɗin shi as project, sannan kuma sai ka zo ka saving ɗin shi a memory. Shi ma za ka taɓa alamar nan kamar ta memory ɗinka, sai ka taɓa save as image, sai ka taɓa gurin nan da aka sa custom, sai ka sami irin yanayin girman hoton da kake so ya kasance. Bari in sa ultra, shine mai wanda ya fi kowanne quality haka. Akwai high, very high, medium, low. To ultra ɗin nan ya fi kowanne abin nan. Bari in sa shi a ultra ɗin nan. So bayan ka sa, sai ka taɓa wannan gurin da aka sa save to gallery. Gashi yayi saving. Bari in shiga gallery ku gani. A cikin folder ɗin Pixellab gashi new, gashi. So wannan shine yanda ake wannan ID na Stingy Men Association. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Domin kasancewa da bidiyoyinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin irin waɗannan bidiyoyin namu masu ilmantarwa da faɗakarwa. Mun gode, mun gode.